wannan script din mu ne nake so zan dan gabatar ma da shi muna so za mu yi aiki da kai ni zan ja karakter aikin ko kuma akwai wasu kai da yallaɓai alinu ne a ciki. What? Yallaɓai, if you don't mind, I want to ask you a little question. I don't get time. This is my opportunity, my great opportunity. I don't want to lose it. Dan Allah ka yi hakuri. 30 minutes. Na ji wai kun faɗa da ɗan abokin aikinka. Wa ya gaya miki haka? Na ji mai da kuɗin da kuka yi aiki da shi. Me ya tambayar gaba? Na ji kawon fulin na ji inda fulin na ka. Aliko Zango. Wasiƙa za na bayyana miki gidan sirri na zuciya. Fada na ɗai a rakuta na kiba. Wadda Allah, coach, Reka, director ka. Ba na iya kallon cikin gidanen ka. Ka duba ka gani, wani gwagwado mai take aikinta, amma kai ka tsaya mana wasa? Daga kamfanin Raina kama aka gagayya. Sabon salo family tare da Fainusa Film Production. Haba barauniya daga ina haka? Wato an shiga lokon nama an je an yi mana eho. Wallahi Umar ne shi ne wallahi. Kawai shi kenan daga na yi abu a cikin fim na fito a barauniya duk inda na shiga sai a dinga ce min barauniya. Umar M Sharif ne ba. Ni masoyin shi ne, akan na taɓa Umar ɗin sarfi ne aka mare ni. Ka dalla kuwa sai ku bani kuɗi kuma sami za ku yi. Ke mara kunya. Daga yuyuyu kwara ɗaya kwakwara. Ina rake a kuma yin Dalab da get out! Maryam ya jeje Daga ina? Sabon salo, sabon tsari, fim a cikin fim. Aliko Zango. Sunana Nuhu. Ni dai sunana Maryam Yahaya. Sunana Adam Zango. Sabon Alulu, sabon Adam Zango, sabuwar Fati Washa, sabuwar Maryam Yahaya, sabuwar Hamisu Breka, sabuwar Indomi, sabon Abubakar Bashir Mai Shadda, sabuwar Momi Gombe, sabuwar Hafsa Idris Barauniya. Shiri ne da aka shirya shi akan rayuwar 'yan fim. Kun mai da mu 'yan fim 'yan iska ko? Farin ciki, ɗaukaka, hassada, yaudara, soyayya, baƙin ciki da mugunta. Executive Producer Abban Dole, Producer Sadiq Sabon Salo, Director Sadam Sharaɗa. Ina da yara da yawa kafin zuwanka na ajiye su sai da na tabbatar da cewa duniya ta san ka. Idan ana kiran ka sarki to ni yarima ne. Kuma ka sani duk sarautar da ba kasaita bata cika sarauta ba. A zahirin gaskiya ka guji sakayya wanda ka kyautatawa. Kasance tare da mu a Sabon Salo TV.